الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا عبد القاسم محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. to insha Allah za mu ci gaba wancan karon cikin Ramadan mun kare suratul Taha, za mu shiga suratul Anbiya. Suratul Anbiya ita ma makiya ce, ayanta 112. Bismillahir Rahmanir Rahim. Iqtaraba lin-nasi hisabuhum wa hum fi ghaflatin mu'ridun. Hisabin mutane ya kusa, su kuma cikin gafala suna bijirewa. ma'anar hisabin mutane ya kusa shine tunda an aji mishi ajali, to kamar ma ya zo ne. Su a yayin da ake kiran su ake gaya musu ku yi imani, ku yi aikin kirki, shine kawai zai sa ku sami tsira gobe kiyama. Su kuma suke suna cewa to madalla, suna imani, suna cewa a kawo musu aya. Me yasa in shi annabi ne, me yasa ba yake kaza, me yasa ba shi da kaza, me yasa kaza, me yasa kaza. A yayin da suke wannan lokaci jiran su zai yi, lokaci ba jiran su zai ba. In ajalin mutum ya zo shikenan zai mutu, sanci ya kare. kuma idan ya je wajen Allah bai yi imanin ba, bai aikin kirkin ba, to menene kuma zai samu in ban da sakamakon aikin da yi? bijire wannan da yi shine zai gamu da a can. To duk abin da aka ce yana nan zuwa, tabbas an aje mishi lokaci, to ya ma zo kawai, kiyama ta ma zo kawai. ko ba komai lokacin da ake saukar da wannan alkur'ani, waɗanda ake magana da su suke bijire wannan, muna iya tambaya yanzu ina suke. yanzu akwai yiwuwan wata rana za su dawo wannan doron ƙasar ne? akwai yiwuwan haka nan? ba sun wuce ba? yaushe za a gan su? sai an dago daga matattu. ashe kaga su sa'an ta zo musu tuntun. to yanzu ma kaza da waɗanda suke da rai, isowan sa'a a wurin ka shine mutuwa. saboda zarar mutum ya mutu, kaga ya dago kiyamar kenan. saboda ka wannan kusan ba mai kusan sai yaushe ne kiyama a ilimin Allah, yaushe ne za a tsaye da ita, ba shine wannan ba. wato kai yaushe ne ajalin ka zai kare, shine kiyamar ka. yanzu nan da shekara nan za a kiyama, 1000 ne, 2000 ne, 3000 ne, 4000 ne, 20,000, wallahu a'lam. ba wannan ba shine muhimmi ba. al-muhim shine kai yaushe zaka mutu, tunda ba za ka ta zama har sai ta sa an kiyama bane. to hatta sa an kiyama ko da nan da shekara nawa ne zai zo, to kusan ya ma za, tunda dai akwai ajali. nan yana cewa ainihin da abin nufi da abin da yake kusa, to duk abin da aka ce yana nan zuwa to kusan. kamar da ya zo a najil balaga, man kanat matiyatuhu al-layl wan nahar fa innahu yusaru bihi wa in kana waqima. wanda dare da rana ke juya masa, to ana tafiya da shi ne ko da yana tsaye ne. ba wai sai kana tafiya ba dai dare da rana na zuwa ya wuce ba. dare ya zo ya wuce, yini ya zo ya wuce, dare ya zo ya wuce, yini ya zo ya wuce. to me ake? ana tafiya da kai ne ya zuwa ajali. ko da a tsaye kake kyan baka motsi, baka je ku misali ma'ana, ko baka je ba, ko da ba kana tafiya bane da kafarka, kana tafiya saboda mene? lokaci na wucewa. duk wanda ainihin dare da rana ke jujjuya masa, to lallai ana tafiya da shi ne ko da yana tsaye ne kyan. ma'ana kaga matukar kaga yini, kaga gari ya waye, aka ce yau laraba, to ba laraban da ta wuce ne ba fa kake gani yanzu, wata ce. domin laraban da ta wuce nan ba muna cikin ramadan ba, to yanzu muna azumi, muna azumi, ka gani wata laraban ce. wata in ta zo wata ce daban. haka kowace rana ka gani a rayuwarka wata ce daban, kuma ajalinka zaunanne ne. saboda haka ashe ana ta tafiya da kai ne ya zuwa ina karshe. ana tafiya da kai ko baka motsi, ko kana zaune ne, ko kwance kake ma, duk inda lokaci na wucewa, to kana tafiya. wa yaqta'ul masafatu wa in kana muqiman wadi'a, kuma tafiyan za ta yanke ko da ko yana zaune a gidansa ne. wata rana kuma tafiyan za ta kawo ƙarshe.
kana tafiya ne ko baka motsi. Wata rana kuma tafiya za ta kawo ƙarshe. Yaushe tafiya za ta kawo ƙarshe? Ko gaya mini. Mutuwa yau ran da ajali ya zo shikenan tafiya ta kawo ƙarshe. Sai a ce dan shekara kaza wani ya mutu, dan shekara kaza da haihuwa ya mutu, ya bar kaza da kaza da kaza, shikenan kalas an gama. To ka kuma a yayin wannan lokacin da kake wannan tafiya ne, lokaci na ta wuce kai kuma ana kiranka kana kawo tsurori, kana kawo hujjoji, wai ba za ka imani ba sai an maka kaza lokaci kuma ba jiran ka yake. in ya kure an gama tafiya kenan, tafiya ta kare an gama. ma yatihim min dhikrin min rabbihim muhdathin illa istama'uhu wa hum yal'abun. Ambato baya zuwa masu daga ubangijinsu sabon ambato, ma'ana wato lokacin da aka saukar da aya aka tunatar da su bayanai game da su yi imani su yi aikin kirki, ana gaya masu, ana masu wazi, to sai su kasance illa stama'uhu wa hum yal'abun, sai saurayi suna wasanni, suna wasa, suna wargi, sai su yi wargi da abin ya zama wasa. Ai an saukar da an ce ma kaza, sai su fashe da dariya. To ya za a yi a ce kaza? Maimakon wannan ya zama tunatarwa gare su. Zikir alqur'ani ne aka ambata zikir, don a wurare da dama an ambaci alqur'ani zikir. To daga nan ma daga ne aka ce illa stama'uhu, ya nuna lalle zikir din alqur'ani, sai su ji shi. Duk lokacin da aka saukar musu da alqur'ani, ayan alqur'ani kenan, sai su ji shi suna wasa maimakon su wa'azu da wa'azin da ke ciki. Kuma ga lokaci kuma shi kuma jiran sai ke bai na wucewa ne. Lahiyatan qulubuhum, zukatansu na gafala, wato gabarin abin da ake gaya musu, ba alkhairi a cikin zuciya, wato zuciyarsu na gafala daga abin da ake tunatar da su, maimakon su ji, su fahimta, su hankalta, su amfana. A'a, kawai sai su ai ma an cika, sai ma abin kila ma ya zama da abin dariya, ko kuma ya zama dai bai ba su koma ta kanshi ba. Wa asarun najwa alladhina zalamu hal hadha illa basharun mithlukum, waɗanda suka yi zalunci kawo kansu da kafirci nan suka ɓoye ganawa, suka gana a ɓoye. Manya kenan, manyan dattawa, manyan gari, manyan ƙasa, kasan zuwa na matsayin nasu ji shi fi damunsu. Dan adam yana da kafala irin mana, ana ga maka baka mutu zaka je ka tsaya gaba ga Allah tsirara, kai ko kana cewa mukamin ka a nan duniya, mukamin da zaka yi shekaru nawa ne kana rike da shi. Yanzu ana ritaya mukamin, ko ana ritaya ma sai ka zan cewa amma mutum wai ritaya shikenan, sai kai ya dawo kuma yana garari a gari. Da yana tafiya ana mashi jiniya a sarari gashi nan, wata na sai ana jiniya yana kallo a bakin hanya, kila ma wani dogari ya ingije shi ce ba ya ba mutane wuri. To shi amma wannan mukamin ya dame shi, wanda ke iya wucewa da mutuwa ko ma da rataya, shi abin da ya dame shi ke. To sai su wannan manya din sai suka tattauna a boye ba tare da an yadda wani ya ji ba. Me suka tattauna a boye? Akarun najwa allazina zalamu, su azarmai da suka mitin a boye me suka ce? Hal hadha illa basharun mithlukum, wannan wato wannan manzon kenan, mutum ne kamar ku, mutum ne, wato kun ga shi ya zo ya ce muku Allah ya aiko shi, ya kawo muku ambato alqur'ani kenan, yana karanta muku, yana kafa muku hujjoji wanda in mutum ya ji ya yi tunani, in dai ba ya daure ne ba, karshen ta sai ya bishi, sai ya daure, ba ka zai daina bauta ma iyayen gijinsa, ya saki hanyar kakanni, iyaye da kakanni, inda ya saki, saboda zai tunani zai ga cewa wannan abin da yake faɗi ba kan. In kuka lura mutum ne, kun san ma'anar mutum ne, ba ku da bambanci da shi da ku ɗaya ne, mustawan ku ɗaya, shi ma mutum ne kamar ku. To amma da wannan dabara da ya zo da shi, in aka saurare shi me zai faru? Za a bi shi, in aka bi shi me zai zama? Shugaba. Kama mu ga dattawa duk sai mu zama muna bi shi kuma ke, ya zama babban mu. Alhali shi ma irin mu ne, ba mu da wani bambanci da shi. Inda gaske ne Allah ne ya aiko shi, bai yasa ba mu ga ya zama Allah ba, ko ba haka bane? Ya tashi a mutum, ya zama wata halitta ta daban,
ya zama mala'ika alal misali, ko kuma ya zama shi a siffan shi din ma ya bambanta da sauran mutane. Yawwa yanzu muka ga na Allah kawai sai haka kawai sai a ce menene, sai ce zai sauko ruwan sama sai mu sai haka kawai sai a ga washa kawai sai kuma a haka kawai sai a ga ya tashi kawai sai kawai sai a haka kawai sai sun dabo. To kaga ba mutum bane, wata halitta ce ta daban. To kaga wannan yi ce Allah ne ya aiko shi, kaga za mu iya yadda. Amma wannan wane ne? Mutum kamar kuma sun suka ce to alkur'ani da ya zo da shi ai da ban mamaki, maganan da yake a don abin mamaki sihiri ne. Amma ta tuna sirra wa antum tubsiru, yanzu za ku je masihiri alhali kuna gani, wato da idanunku da hankalinku ma'ana kuna ganin sihiri ne, sannan kuma ku je ku ce shi ne gaskiya. Kawai dan adam ke, wato shi ba zai bi bane, dalili kenan kawai. Yawa wato hujjan cewa shi wannan mutum ne, ma'ana in da gaske ne shi manzon Allah ne, ya kamata ya bambanta da ku, ya kamata ya bambanta da ku. Amma in kuka lura shi mutum ne kamar ba ku da bambanci, shi ba hashime ne ko kuma banuwa na badaruwa ne. Yanzu zai zama ne in aka ce shi ke da wahayi to me ya bambanta shi, ya zama mala'ika mana ko ya zama wata halitta. Saboda haka yanzu idan kuka bi shi za ku bi mutum da ku. Alkur'an nan da yake kuma ya iya dabara ne sai ya ce kwakwale ya kawo yan su bayanai ka kasan kaga kamar da gaske, alhali kuma ya kirkiro shi. To yanzu za ku bi wannan. To amma yana jin azaluman nan tun da kaga an yi tattaunawa a koyi sun san gaskiya ba su son ta ne. Kuna tsammanin sun gano ne cewa shi ba annabi ne ba, shi ba manzo ne ba? Lalle sun gano, sun san cewa shi annabi ne, amma ba su son su bi shi. Saboda haka yanzu wannan tattaunawan yadda za a kullo ma sauran mutane ne, a ce to in shi manzon Allah ne me yasa ya zama mutum kamar kowa, kuma yasa bai bambanta ba, me yasa bai zama mala'ika ba ko wata halitta ta daban. Kuma wannan alqur'ani da yake duk al'ajibi ban al'ajibin da yake to sihiri ne, ka san sihiri kuma yana da ban al'ajibi. Za ka ga wani abu da baka gane ba, mutum ya ɗauko igiya ya mutsuka ya zama maciji, to kaga sai kaga sihiri ke. To shi ma irin haka sun dabar yake da wannan zance din nasa, sai zo da zance kakar aji ba fara irin shi, kuma ka ji daji kawai za ka ɗauka da gaske. قال ربي يعلم القول في السماء والأرض وهو السميع العليم. shi wannan manzo wani kira akan ce kulli, wato ka ce musu ya kai wannan manzo, amma kala wato shi manzon ya ce musu, duk ba bambanci a ma'ana ko ba zuwa. Wato ko dai kana faɗin cewa Allah ta'ala ya ce ma manzon nan ce musu, ko kuma Allah yana ba da labarin sai manzon ya ce musu kamar yadda ya ce musu. Ka ce rabbi ya'lamul qawla fis sama'i wal ard, ko kuma ya ce manzon ya ce to ubangiji na ya san zance a sama da ƙasa, wato duk abin da ake faɗa yana ji. Wato ba ko kun ɓoye ne kuka tattauna ba, kuka shirya kuka kukkulla ku fito da wani formula ne wanda za ku raba, sai a ki sauraron wannan annabi. Na farko a ce shi mutum ne, alƙur'aninsa kuma a ce sihiri ne. To kun ga idan aka yi wannan za ku yi galaba kenan. Sai mutane su ce a ashe ma mutum ne, inda da gaske ne shi manzon Allah ne, me yasa bai zama wata halitta daban ba mutum irin mu ba. Na biyu kuma alqur'anin nan nasa bai mai alaji bai ai sihiri ne, inda ba dun ya iya sihiri ba ya zai zo mana da abin da duk ya gagare mu. To da wannan sai ku yi nasara, sai ku yi galaba akan shi, ya zama yanzu ku ne manya. To sai aka ce manzo ta ba su yi musu raddi, ya ce masu ubangiji na ya san zance a sama da ƙasa, ma'ana lokacin da kuke kulle-kullen nan Allah ya sa abin da kuke, wa huwa samiul alim, shi mai ji ne masani. Wato ba ku koya masa ba ku koya ma jinsa da iliminsa ba, ya san kulle-kullen da kuke. bal qalu alghasu ahlamin bal iftarahu bal huwa sha'ir fala yatina bi ayatin kama ursila awwal. Kai ma sun ce wannan alqur'ani alghasu ahlamin, cakudaddun mafarkai ne. Wato idan abin da ake nufi da cakudaddun mafarkai shine idan mutum yakan kwanta ya bacci sai ya mafarke daban-daban wanda suke ba sun tafi a nizami ba. Akwai wanda akan ce mata ru'ya sadika, ru'ya sadika wato mafarkin gaskiya. Wato mafarkin gaskiya shine zaka ga wani abu kamar ishara akai maka dangane da wani abu, kuma ka ganshi kamar kangara ka farka kuma kana iya tuna lalle ka ga wannan, to yakan zama kamar ishara akai maka.
wani ya zama mai ban sha'awa, wani mai firgitarwa. Mutum ya ga ru'ya sadiqa ya tashi zaka ga idan na farin ciki ne yana murna ya ga kyakkyawan abu, in kuma na bada tsoro na ga yana jin tsoro. Har ma shine aka yi wasu kan ji a yi masu fassara me wannan mafarkin yake nufi, ko da gani ru'ya sadiqa kamar ayyada sarkin Misra ya zamanin Annabi Yusuf, da ganin wannan irin mafarki da yi bai kama da ru'ya sadiqa ba, sai masu fassara suka ce algafu alam, manyan fada suka ce algafu alamin. yace ai ba ka ake algafu alam ko in ka farka in ka kwanta kan ka zama tsuntsu ka zuwa can, kuma ka ci masa zuwa can, ka je ka sha ruwa zuwa can, ka yi tsalle ba kan gado har gido kawai, in ka tashi ma ka manta mafi yawan su baka san ma menene. wai shi ne wani wato ma'ana waɗannan wa'yansu birkitattun abubuwa ne da ba su da ma'ana. wannan alƙur'ani ne kamar da haka nan birkitattun abubuwa wanda ba yi da asasi ma'ana abinda kamar yadda cakuɗaɗɗun abubuwa na mafarki wanda ba yi da kan gado bai da hargido, wato ana bai da asasi a waƙin al'amari, wato practically ba komai bane ko ba loro. in ka yi mafarkai barkatai, in ka tashi kana komawa ta kan mafarka kana manta mafiya, amma ka tana zai ka ce shirme kawai kaga ashe kai ka gan kama a wani ashe makana gida zaka ga shirme ne, amma mafarki sadiq zaka fara tunanin to wannan ishara kai maka. to wai wannan ma'anan algasa alam kamar algasa alam ma'ana bai da asasi, bai da foundation, yawa ba a bakin komai yake ba. baliktarahu ya kirkire shi, wato ma'ana ba an masa wahayinsa ba, shi ne ya zauna ya harhaɗa, wato zana nufin alkur'ani ke wani abu ne wanda ke bayi da foundation, shi ne ma'ana algafa ala, ba shi da wani asasi a reality, kawai an kirkire shi ne kawai ba na saka aka ce. bal ko sha'ir kai waka ne, mawaki ne shi, waƙe ne ma yake tsatsara. to ko a irin wannan maganan zaka ga akwai su ma sun caccakuɗa al'amura, algasu alama iftarahu ko sha'ir. to kuma dai akwai kuma wani da suka ce ana ilmantar da shi, ana koya masa, kaga ba shi kirkiro ba kenan. kuma suka ce kun bai da hankali, to kuma shi duk bai karban wannan. a ce mu'allamun majnun an koya masa ne kun bai da hankali. to kuma mawakaci yana zama ɗalibi har ya sami ƙabiliyan ilimi, ya fito da abu mai ban al'ajabi, wato abu ne mai abin al'ajabi. to idan abin al'ajabi ne, alƙur'ani sun san yana da ban al'ajabi, su yasa ma suka ce mashi sihiri. to ya kuma ya komo ya zama argasa a halar abu harigido, tun da sihiri ne ya burge ya bada sha'awa, to ya kai kuma ya zama rigido cakuɗaɗɗen abu ko da kuka ce wani abu ne tsararre mai ban sha'awa mai ban ma al'ajabi, saboda haka kuna ganin sihiri ne. to kuma ka zo ka ce kuma harigido ne, ba ku ga akwai tanakuli ba nan? bai kamata ya zama harigido, kuma ya kirkiro ne kai kuma waƙi. to kuma dai fadai tana bi ayatin kama ursul awwal. to zo mana da aya mara kamar da aka aiko na farko. na farko da aka aiko mun ji labarin su annabawan da aka aiko kafin shi sukan zo da ayoyi. ma'anan ayoyi a nan shine kamar yadda Salihu ya zo da taguwa suna gani, kamar yadda Musa ya zo da macijiya, ya zo da sandar mai zama macijiya, to shi ma ya zo da shige irin waɗanda, shi ma ya zo da irin tasa ayan wanda za su gani. sai su ce to kai kuma ina saka taguwa. to wannan mai sharhi ne yake cewa wa in dalla hadha al-intirab wa at-tahdid fi al-aqwal wal ara'i an Muhammad sallallahu alaihi wa sallam wal Qur'an ala shay فإنه يدل على أنهم الحالمون الواهمون وأن محمدا صلى الله عليه وسلم هو الصادق المحق. إما wannan ra'ayoyi daban-daban cakuɗaɗɗu da zantuka nasu daban-daban ya nuna wani abu, ra'ayoyin nasu da zantuka cakuɗaɗɗu dangane da wannan manzo da wannan alƙur'ani, in ma ya nuna wani abu, to abin da ya nuna shine su ne suke cikin imo, kuma manzon nan shi ke kan gaskiya. wato ko da jin maganganu ka gane ai, in ka ji ca an yi ca akan wani mutum, wannan yana cewa waka yake, wani bai da hankali ne, yan kasashen waje ne ke taimaka mashi, yana son ya zama shugaban kasa ne, mulki yake nema, wannan kuɗi yake so, duk kowa ne yana suna ta faɗa. to ka san cewa kaya ne suke ta to ya nuna duk cikin suna faɗan zantuttuka barkatai ba ɗaya ba, to gaskiya suke faɗa kenan. ashe kun gane kenan.
kaga wato kenan inda gaskiya ne ya kamata su faɗi magana tsara ɗaya rako to tun da ka ji don ayoyin suna ta faɗin aiko to shi ko me yake cewa abu ɗaya yake faɗa to ashe su ko sun faɗi abubuwa 20 ma kai 100 ma ɗaruruwa ma duk dai suna bayyana shi to shi ko abu ɗaya yake faɗi rak la ilaha illallah muhammadu rasulullah abin da yake ce masu ke bala gairo yana ce musu Allah kaɗai za a bauta ma kuma ni ya aiko da sabba haka halas to tun da ka ji maganganun sun yawa barkatai ta yi game da shi to ya nuna shi ne ke kan gaskiya su ko abubuwan da suke don an ka tattara samu total na abubuwan da suke faɗa yana daidai da gaskiya za ka sha karo da yawa tanakuli da yawa abin da suke cewa ma amanat qablahum min qaryatin ahlaknaha afahum yu'minun to alqaryun da basu imani ba kafin su mun halaka su to su za su imani ma'ana ko kuwa su ma za su jira halaka irin yadda aka halaka wancan kenan abinda makiya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suke cewa shine ba mu yarda da wata mu'jiza ma da zaka kawo ba sai mu mu'jizan da muka kirkiro da kanmu ko ba lura ba ai ko da suke cewa kamar su aya din me ma'anan aya ba aya wanda ta nuna cewa shi wannan manzon mai gaskiya ne ba yawwa to ai ya zo musu da ita da ya zo musu da ita sai suka ce ba wannan suke so to irin suna son irin na Salihu ne da na Musa masara to su mutanen Salihu da aka bashi wannan taguwan sai suka yi imani sun yi imani da suka ga taguwan Fir'auna da ya ga sandan Musa na zama macijiya sai ya imani jama'an zama so suka imani to me ya faru da su ku gaya mini me aka yi musu an halaka su to ku yanzu gashi an zo muku da mu'jiza wanda ko da kan kun yi da mu'jiza shine ku kuna tunkawa ko mutane ne masu hikima masu fasaha masu iya magana to an zo muku da magana ga ta gagari ashe bata zama mu'jiza ba to suka ce kuma ba ku yi da ba ina bambancin ku da wayancin ka san kowace mu'jiza tana la'akari da irin mutanen da ake magana da su a zamanin fir'auna an kasance ana mutane na tinkaho da dabo ne sai aka aiko manzo da mu'jiza mai kama da dabo sai aka tara masu dabo suka yi yarkure sai suka ce nasa ba dabo ne ba daga Allah saboda sun san ma'anan dabo to zamanin wannan manzon kuma su kuma lokacin suna tinkaho da fasaha na harshe in ka ji ana girmama mutum ana kwazanta shi sai a ce ai ba karamin fasaha yake da shi in yi magana da wuya a samu mai da irin to sai aka zo musu da alkur'ani to kuma wannan ita ce mu'jiza har yanzu a karshen sa'a don har yanzu dan adam baya tunƙaho da abin da ya wuce ilimi yanzu ilimi shine ke gaba da komai ba zamanin sihiri bane yanzu sihiri sai ya zama kayan dariya ya ina ba mutane dariya ne kawai shi yasa ma akan ji aka masu sahara ne yanzu sai su zo su yi show a tawa musu ai dariya a wasu amma ba a dauka da gaske bane saboda an san cewa su wata dabara ce suke ma mutane yanzu amma in ka zo da wata makala ka rubuta dangane da ka gano wayansu abubuwa masu ban alajabi to duk sai kaga an har ai taro na masana a bincike wannan al'amarin da kace ka gano kullum sai kaga an ce an gano kaza wani ya binciko kaza ga su bincike na ilimi to yanzu da shine ake tinkawo to zamani ne na ilimi kuma wannan zamanin har ya zuwa ranar gudun kaho ba dan adam ba zai taba komawa baya ya zama kuma yanzu abin da bai gane ba yake burge shi dole abin da ya fahimta ne zai burge saboda fahimtar sa na da karuwa ne nan tana iya a samu wata al'umma a daji yanzu dazawa waɗanda su har yanzu ba su san ma'anan ilimi ba su abin da zai burge su shine mutum ya zo da dabo ta yi a same su a wani tsibiri in aka je musu da technology sai su ce dabo in suka ji sauti na fitowa a wani kuttu sai su dauka akwai aljani ne a ciki in kuma suka ga hoto to kuma aka nuna musu hoton su suma to sai su rude to ta yi wasu yanzu su dauka dabo ne daga baya kuma suka yi ilimi su gano a ba haka bane a ce ilimi to shikenan wannan abin da nake kwarin cewa shine lalle wannan manzon ya zo da aya to amma kun ki karban ayan ne sai kuna so ku kirkiro naku to waɗancan da kuke cewa wanda kuke cewa a baki ku aya cikin irin nasu su da aka ba su sun yi imani ne to ku yanzu fa
shine Allah ta'ala ya amsa musu shi to ai al'ummun da suka wuce sun kirkira mu annabawan su nau'in mu'jiza kamar taguwar Salihu, amma yayin da aka amsa musu sai suka ki imani suka ci gaba da kafirci sai Allah ya halaka su. To yanzu irin wannan shi ma kuke ba bambanci. Yanzu in kuka ce a kirkiro aka ce to yanzu me kuke so? Kun san mutanen Salihu su suka ce a fito musu da taguwa a dutse ko ba saba dutse na haihuwa ba, in kuma dutse zai haifi dutse, to sai suka ce dutsen ya haifi taguwa. Kuma an san in an haihu me ake haihuwa? Jariri. To sai suka ce a haifa masu wannan dutsen ya haifa masu taguwa kamalalliya mace kuma ta zo da ciki. To yaushe aka taba haka nan a duniyan nan? Yanzu wata taguwa ta taba haihuwan ya da ciki a jikin ya? An taba yin haka nan? Taguwa masala sai a ce ta haifi katuwar taguwa, ita kuma taguwan tana zuwa ma da cikin ta fito. An taba yin haka nan? To dutse suka ce musu wannan, dutse ya haifi taguwan kuma kammalalliya mai ciki. To sai aka yi musu haka, to sai ba su imani ba. To yanzu da kuke cewa za ku kirkiro ma wannan manzo aya, wani garanti ake da shi akan cewa ko an kirkiro an kun kirkiro ayan aka kawo muku za ku imani? Shine Allah ya ce afahum yu'minun, to su ne za su imani? Ma'ana wa'ancan da suka kirkiro ayan aka ba su ba su imani ba sai aka halaka su. To ku za ku imani ne? Akwai wani garanti ne cewa kuma za ku imani ne? Abin da ya hana wa'ancan imani shi zai hana ku, saboda abin da ya hana su imani dama ba su son su imani, ba wai suna son gaskiya ne suka ce a tabbatar musu da aya ba don su ƙara imani ba, kamar yadda Ibrahim alayhi salam yace rabbi arani kaifa tuhil maut, sai Allah ta'ala ce awalan tu'min qala bala walakin la yatma'inna qalbi. To me yasa Ibrahim yace Allah ya nuna masa yadda yake raya matattu? Dun bai yadda yana raya matattu bane? Yace baka imani wani ce na yayi na imani man, ina son zuriya na yana tsini kuma gashi na dama na yi imani kuma na magani da idanu. Sai Allah ta'ala ce mishi to dauki tsuntsaye hudu yanka suka gutsutsura su, ka je wa'in su duwatsu daban-daban ka aje gutsutsurarin daban-daban a cakuɗe, bayan ka gutsutsura ga kai ga kufuke ga kafa ka yanyanka gutsutsura ka ya mutsa, sannan ka je can ka jefa ɗaya ka dubu wurba, sannan ka je can nesa ka kira su za su zo maka suna tafi. To haka ko Ibrahim yayi, ya sami tsuntsaye hudu kamar kaji masala ko kuma tsuntsaye dai masu tashi, ya tattara su ya gutsutsura ya jefa a wurare, ya koma can ya ce ya ko ɗayan tsuntsaye ku zo da izinin Allah. Sai ga fuffuken wannan ya taso kafan wannan ya dau sai ya je wannan ya dago sai suna haraka sai kuma suka zo tsuntsaye. To kamar yadda kuma hawariyun na Isa, sahabban Isa suka ce hal yastati wa rabbuka an yi nazar alaina ma'idatan min as-sama, ubangijin ka yanzu ya sauka mana da kabaki mutanen su ke cewa wato shirin ma'ida shine abinci shirye da za a zauna a ci, ba lalle ya zama tebur ba. Mutane sukan ci abinci a tebur, akan ci kuma abin da ake ce mishi sufura ma ma'ida ne, an jera wurin da aka shirye kin abota kawai jera masa abinci kawai sai zauna su ci. Wajen kara'ima wannan suka ce yace ku ji tsoron Allah, suka ce ai muna son ne mu ci zuciyar mu ta natsu, mu san cewa abin da ka ga mana mu dada kayaki mu san gaskiya ne, kuma ya zama mana ibi ga na farko mu da na karshe mai to da ake tunawa da ranar da aka yi wannan. To sannan sai Isa ya daga hannu sai ku gashi an sauko musu da abinci, gurasa da nama. A kisa nuna da aka saukar ya sauka da bala'i wanda duk bai imani ba, to daga nan azaban da za a mishi azaban da ba za a yi kowa irin shi ba. To ko daga cikin su akwai wanda ya danna guje bai ci ba, ya ce shi wannan ba abinci ba. Cikin sahabban shi 12 ɗaya sai ya fanta ya ce kai shi bai yadda ba, ya za a yi abin suna ci sa kai da daɗi dan ko da gurasa ma dan taɓa mai ce kai shi bai yadda wannan sihiri, sai danna guje bai ci ba, ba ya da rabo shi kenan. To kaga ya zama wannan na baku misalin cewa aya mai neman aya domin ya ƙara nutsuwa ya bambanta da mai neman aya domin ya ƙaryata. Su wanda suka ce Salihu ya kawo masu taguwa ba sun yi ne don su imani ba, sun yi ne don su kure shi ya kasa kawo, sai su shi ba annabi ba, dama ba su bi shi. Saboda haka da ya nuna musu ayan sai su fi abin da ke ran sunan yana ko ba lura ba. Wanda ko ya nemi aya domin ƙarin natsuwa, to wannan sai dai ƙara mashi natsuwa da shi. Kuma mai neman natsuwa ma ai baya bukatan aya tunda ba shakku yake ba,
ayoyi ma sun ishe shi ga sunan birjik ko ba lura to shine yake cewa to ku nan da kuke ta cewa kawo lalle tun da dai abin da dai irin wa'ancan da suka ce a zuwa kiraya ba su imani ba kuma ba za ku yi ba ma aka mu yi uminin su da za su imani tambaya ce ma amsa me ya amsa a'a balle ba su ba lalle ba su za su ce annabi ya kawo musu taguwa ba su yadda ba su yadda ba saboda sun riga sun tsaya akan cewa shi mutum ne kuma yana son ya san fifi ko akan kuma ba su yadda kuma su ne manya kuma ba yadda za a yi su bi shi so a wurin su shi Muhammadu dan Abdullahi ne ba Hashim kuma manyan da tawa za su ce akan idan su ma aka haife shi yanzu ya dawo yana neman cewa duk su za su bi shi to ba su bi shi sai sun ga bayan wannan da'awa ta sun ci gaba da zama da manyantakansu a Makka kai dan adam ho Makka ma guda nawa take a lokacin ya alƙarya alƙarama Allah ta rake ce musu ma an al'ummun da suka gabata an ba su ma abinda su nan ko 1/10 abinda aka ba mutane wa'ance mutane su ba su amma dai sun ƙaryata kuma an halaka su وما أرسلنا قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون كافين كما أيكو da wasu ba sai mutane wasu an ce rijalan nan sai su fassara shi da cewa wai mazaje ne wai ma'ana ba sabanin mataye lalle mutane kawai ke nufi tunda sun ce ai bashar ne a can in hadha illa basharun mithlukum yanzu a batun bashar nan ana batun namiji ne ko mace ana batun mutum ne bil adama wato shi mutum ne kamar ku yanzu ya zo ya fita ne mai ya fifita kan ku ya ce Allah ya aiko shi ku tashi ku bi shi to shine ma'anan to ai tun kafin kai ma mu aiko ka da amma mutane muke aikowa Allah bai taba aiko mala'ika ba ya zuwa mutane bai taba aiko wata halitta kuma daban ta zo ta mutane wa'azi ba mutum ne akan aika wajen mutane kamar yadda yace ma inda ma a ce a suratul an'am inda ma a ce mala'iku ne a zaune a doron kasa a natse to mala'ikin da aiko musu dan uwansu saboda haka yadda Allah ya saba yin abin shi in kun ce shi mutum ne to kafin shi yaushe aka aiko wasu yin halittu ba mutane ne dama ake aikowa ba tun da to shine wannan ba bambanci shi yin irin wannan ayan ta gabata a cikin suratul nahl aya 43 kusan iri ɗaya bambancin ta da kawai anan babu min can wa ma arsalna min qablika illa rijalan nuhi ilayhim fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun wannan kuma wa ma arsalna qablaka kalmar min ne kawai babu to amma duk ma'anar ɗaya ne duk ma'ana cewa dama can mutane muke aiko ba mu saba mukan aiko mala'ika zuwa ga mutane ko ta halitta zuwa wani nau'in halitta ba in mutane ne mutane ake aiko musu mutum ake aikowa cikin mutane ta sako saboda ka kai ba ka zama bid'a ba ka zama sabon abu ba irin yadda aka saba ne kake wa ma ja'alnahum jasadan la ya'kuluna at-ta'ama wa ma kanu khalidin kuma su wa'ancan da muka aiko manzannin da muka aiko mutane din ba mu sanya su sun zama jikin da ba su cin abinci ba kuma ba su zama da wamamu ba ma'ana kun zo na ce ma da hadar rasul ya akulu at-ta'ama wa yamshi fil aswaq me yasa wannan manzon yake cin abinci to su manzannin da muka aiko a dacen ba mu sa su jikunan da ba su cin abinci ba gashi a ga manzo ce haka ka san manzo Allah ne ce ba ga ba ci abinci ba ci ya ba ci abinci ce manzo Allah shike da ya ce ashe manzo Allah ka ga ba ci abinci to ba Allah bai ta aiko mutum ba ya zama ba ya cin abinci jikinsa daban da sauran mutane shi ma zai zama mutum ne irin su illa iyaka Allah ta'ala ya aiko shi da sako a cikin su shi ana masa wahayi su ko ba masu sai ga masu kuma ma kano kadidin kun ba su zama da wamamu ba sukan mutu sai shi manzon Allah mutum ne a tsakankanin mutane inda ya bambanta da su an masa wahayi ya zuwa gare shi saboda haka ana haihuwansa ne yana jariri ya girma amma yana jaririn a gan shi ɗabi'an jarirai ne tare da shi da na yara da sauransu har ya zuwa lokacin da za a yi masa wahayi sai a masa wahayi kuma ya zo da sako sannan kuma ana nan wata rana ajalinsa ya zo ya rasu a bizne shi to ba mutum ne ba to haka al'amarin yake to kai yanzu in sun ce ai kai in haza illa basharun mithlukum sai a ce masa to me bambanci sauran annabawan da suka zo duk kun yadda Ibrahim kuna kan kawo ku jikokinsa ne ma kun yadda Ibrahim din nan manzan Allah ko to Ibrahim ba mutum bane kun yadda Ismail ɗansa manzo Allah ne to Ismail ba mutum bane kuma kuna da labarin sauran annabawa da aka aiko kuna da labarin Nuh kuna da labarin wayansu annabawa to su ba mutane bane to wanne ne aka yi baku labarin bai kan ci abinci ba kuma wanne ne aka ce muku bai mutu ba
ya dawwama ne. To ya za a shi wannan manzon ya bambanta kamar ɗaya daga cikin su sun masarraƙna kuma lo'ada fa an jaina kuma man na sha wa halaknar musulfi sannan muka gargata musu alkawari muka tsamar da su da wanda muka so tsamarwa tare da su muka halaka mabarnata masu barna da fasadi a doron ƙasa. Su wa'annan mutane ne illa ya kamun aike su ce zuwa ga al'ummunsu muka ce musu ku isar da sako kuma ina tare da ku ni mai kare ku ne sannan in an imani da ku masha Allah in ba a yi ba aka nemi a halaka ku to ni zan tsamar da ku in halaka azzalumi. To kuma sai muka gaskata musu wannan alƙawari da muka yi musu kowanne sai aka tsamar da annabi din aka halaka mutane kamar yadda aka yi ma mutanen Nuh alaihi salam aka tsamar da shi Nuhu da wanda Allah ya so tsamarwa wanda suka imani da shi a jirgin ruwa ya halaka saura mabarnata. Haka aka yi mutanen Hud aka tsamar da Hud da wanda suka imani da shi aka halaka sauran adawa da iska. Sannan haka aka yi mutanen Salih, haka mutanen Shu'aib, mutanen Lut, haka nan kuma Musa da jama'ansa aka halaka Fir'auna da nasa jama'a. To haka nan ne amma duk mutane ne. Shi kuma dan adam kan san duk rigiman nan nasu fa akan wai shi ba zai bi wani bai shi ne kawai ila ya kawo musamman rigiman nan da sura nan kullum da manya ake manya ne wanda suka ga interest din su yana cikin haɗari kullum su ne suke sababa bitin. Duk lokacin da Allah ya aiko annabi sai manyan mutane manyan gari su ga cewa manyantakan su fa ya kai yanzu za a ce wannan annabin shi ne babba shi ya zo da gaskiya daga wajen Allah kuma shi za a bi kaga ya zama shugaba kenan. Saboda ka sai babban mutum manyan mutane da waziransa da sauransu su ga cewa to gaskiya matsayinsu ya shiga haɗari sai su ce to mene abin yi su ce mu rusa shi kafin ya rusa to sai su ɗauki matakai to sai ko Allah ya rusa su ya samar da shi annabinsa da wanda suka imani da shi. Wannan sunna haka ta gabata. To kuma shi dan adam da yake ta gingimun nan cewa shi ba zai bi mutum ba dan uwansa to karshe kuma wa yake bi ko ga man wanda suka ki bin Musa wa suka bi in Musa mutum ne an kyabi shi sun da shi mutum ne to Fir'auna kuma aljani ne mutum din ne da zaka bi komin tsiyanka ko ka bi wanda Allah ya aiko ko ka bi wanda shedan yayi ma wahayi ɗayan biyu ne duk komin tsiyanka mutum din zaka bi. To haka nan walaqad anzalna ilaykum kitaban fihi dhikrukum afala taqilun mun saukar muku da littafi a cikin shi akwai daukakan ku ba za ku hankalta ba. Wannan alqur'ani a cikin shi akwai daukakan ku. Zikir a farkon wannan karatun mun ce zikir din nan alqur'ani yake nufi ما يأتيهم من ذكر من ربهم محدث إلا استمعوه وانا إلا استمعوه يعني للي ذكر القرآن إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون وأنزلنا عليك الذكر لتبين للناس لكن يعني شيء القرآن شيء ذكر to nan kuma sai aka ce walaqad anzalna ilaykum kitaban fihi dhikrukum. To zikir yana nufin ambato ne ko tunawa saboda haka alqur'ani ana iya ce mishi zikir saboda tunatarwa ne ko ba lura nan ce mishi zikir kawai a matsayin ma'anan tunatarwa saboda yana wa'azi. To zikir tunda ambato ne galiba idan abu ya shahara akan ta ambaton shi saboda haka abin da ya shahara akan ce mishi akan kira shi a cikin wannan ambaton shi ya yawaita wajen lisan sirki fil ana lisan sirki wato a kyakkyawan ambato shi kaga zikir ne. To sharaf daukaka saboda abin da ya daukaka akan ta ambatonsa shi ma ana ce ma zikir sharaf. Cikin wannan fassaran wannan anzalna ilaykum kitaban fihi zikrukum a cikin shi akwai daukakan wato daukakan darajar ku za ku daukaka kuma da duk duniya daukakan duniya da lahira mala ba za ku hankalta ba ku gane cewa wannan ɗaukaka ce gare ku da kuke cikin hamada a ɓoye yanzu Allah ta'ala ya fito da ku albarkacin wannan alƙur'anin ku haskaka duniya ku jagoranci duniya gaba ɗaya wannan ba ƙaramin ɗaukaka ba ne. Idan ɗaukaka ta zo muku me ya kamata ku yi sai ku ji ba ku so kamata ya ku yi marhaba shi ji ba ku hankalta ba. Nan mai shirin sa cewa ya ayyuhal arab ya ku larabawa ya ku laraba wannan kamar ana gaya musu ne su da basu imanin ba wannan ɗaukaka ne ba kaɗan ba
kuma wa kuntum min qablihi min ad-dallin al-mukhtalifi, kun kafin shi wannan alqur'ani kuna hubatattu ne masu sassabe ne. ce ainihin akwai wani mufakkir ba faransi ko Barzawai ne, Barzawai to ba faransi ne ko ba farisi, na ga sai Barzawai kamar ko yayi wasu nan da ba daidai na karanta ba, amma na ce ba faransi ne ba farisi ba, mufakkir ne wato thinker, wani ba zamani baturen faransa ne, yake cewa a nasa faɗin ya ce wai Muhammad yana nufin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shi ne mafi tsarkakan ɗan itaciya da ya fita daga itaciyan da ta fi tsarki wanda ta tsiro a jazirar larabawa. A hannunsa akwai littafi da har yanzu yana nan wato ɗanyensa fresh, wato da danye da zaki, kuma zamani bai maishe shi ya tsofe ba, kuma duk lokuta da suke wato lokaci wani abu bai bijiro ya kawar da shi ba, kuma lokaci bai canza shi ba, duk da kuma an wuce karni 14, wanda yake nufin kwanan nan yayi wannan magana ke, tun da yanzu muna karni na yau mun shiga na 15 kenan, yanzu muna hijira 1430, kaga shekara 100 shine karni 100, har gida 14 sun wuce a baya, amma har yanzu alkur'anin nan yana nan, wato ci gaban lokaci da ci gaban ilimi bai zo ya maishe shi baya ba, sabanin duk wani littafi da aka rubuta a tarihi. Duk wani littafi yanzu nan sai koma sai dai a ɗauko shi a matsayin kundin tarihi, kamar yanzu za ka ɗauko littafin sha'anin magani ko da na fiɗan jiki ne, lokacin da aka yi fiɗa da ka ɗauko na fiɗa yanzu kai za a ce za ka kashe mutum ne, an daina yin wannan fiɗa ɗin yanzu, ba irin wannan ake ba, ko an riga an wuce, har aka magunguna da yawan gaske wanda ake yanzu da yanzu ba zuba irin su da ake ba, yanzu an gano wannan suna da wayansu matsaloli, amma ana littattafan daɗin suna nan an ajiye su a majiyan kayan tarihi, akan ɗauko a karanta tarihin ci gaban wannan ilimin, amma ba a koyo wannan ilimin daga nan ba. Haka kowane fanni na ilimi, lissafi ne, geography ne, menene duk ga sunan duk sai su zama, har ma inda za a ɗauko na geography annawa kuma mafaɗin da suka yi na da sai kai ta dariya ka ci kalle mafi ya mako, duk ba haka mafaɗin yake ba yanzu. To amma haka kuma kowane irin nau'in ilimi haka nan kan zo ya wuce duk littafi haka, amma shi wannan yana nan ɗanyensa da daɗinsa, wato kamar a ce ne ga ɗan itace kamar gwanda mai zaƙi ce yau shekaran gwandan ko da 30 muka ce, amma ana tashi har yanzu da zaƙin shi, ka san da mamaki ko ka san ba wani lokaci me zai faru da gwandan, zai rube ne. To amma shi wannan littafin yana nan, wato ya bada misali, wato cewa wannan da bin mamaki, wato yace shi wannan ba natija ce da kowane, to ɗaukaka ne ga larabawa bil akhas, khususan su larabawa, saboda a cikinsu Allah ya aiko wannan manzo kuma ya saukar da wani littafi da harshen su, saboda haka ba karamin ɗaukaka ne ba gare su, wanda yake sakamakon wannan ya zama duk duniya suna magana da harshen su, kuma duk ana ibada da irin harshen su, kuma sun zama su ne suka yadu suka bazu a duniya suka yada wannan haske. Da sun fahimci haka nan, da maimakon su bijire ma wannan da sun marhaban da wannan ne, amma sai suna ta faɗa da suna neman kare tabbata, domin su inda bai tabbata ba suka karata, misali mukaddara sai suka kima annabi, suka kawar da shi, suka kashe shi, shikenan su wayannan maimakon su zama gwarazan duk duniya su haska duk duniya, mai za su karata su zama shugabannin kabilu a cikin hamada, ko labarin su ma ba za a ji ba. Tarihi zai banzo maka da wani labarin wani shugaban kabila, manya-manyan dubai da suka bi annabi suka samu ɗaukaka, da ainihin sai dai su karata a manyan shugabannin gidajen su kawai a gidansu a cikin makar mutum tuna su mai amanta da su, to kaɗan. Amma sakamakon wannan addini sai zama ya ɗaukaka martabansu. To amma su da farko wa'annan da sun imani da sun sami ɗaukaka ɗin, waɗanda suka bijiri sai suka ƙarata aka rabke su. Yanzu da ba don alƙur'ani ya wanzu yana ba mu bayanin su ba, da ma ba za mu san da akwai su wanda suka ja da annabi, sai ka ba da labarin kawai shikenan su da tawan wancan lokacin ne, kuma da aka je Badar aka rabke mafi yawansu. in ce ya kai wa kam qasamna min qaryatin kanar zalimatin wa ansha'ana ba'daha qauman akharin, kuma
fakam da yawa mun halaka alƙarya wadda ta zama azzaluma, kuma muka faru wasu mutane bayan wannan alƙarya ne. Alƙarya kinaya ga mutanenta, mutanen alƙaryan su ne alƙarya ne. Qasamna min qaryatin ahlakna kenan min ahli qaryatin ma'ana, wato da yawan mutanen al'ummun kasashe daban-daban mun halaka su yayin da suka zalunci kawo kansu da kin imani da annabi da muka aika musu. To kuma muka faro su bayan su sai aka yi shikenan, kuma su sun zama tarihi. Da aka kawar da wa'annan alƙariyu shikenan sai wasu kuma suka zo suka mai gurbin su. Halakarwa nan yana iya zama ta hanyar aiko da ukuba wanda zai kawar da garin gaba ɗaya da mutanen garin, ya shafe su kamar da ya shafe mutanen Lot, ko ya halaka mutanen har da gine-ginen su ma kamar yadda aka yi ma'ad, ko ya halaka su ya bar gine-ginen yadda aka yi mafamud, ko kuma ya halaka su da wucewar lokaci ya zama waɗansu sun gaje su sai dai a yi labarin su kawai sun riga sun wuce, ƙasar tana nan kuma jikokinsu ma na nan, amma daula din da yanayin duk da sauransu duk su riga kuma sun wuce, shi ma halakarwa ne. Sai wasu kuma su faru bayan su, ko daga tsatson su ko daga wasu. Falan ma ahsu ba asana idahum min hayar kudu, yayin da suka tsinkayi azaban mu sai gashi suna zubawa a guje, suna su kwana raka da kaman su kwana a guje. Wato yayin da suka ga alaman azaba din ta na isowa, kamar mutanen Nuh kenan da Ahad da Samud, ba duk sun tsinkaye azaban ba, yawa sun tsinkaye azaba ga alamun shi ya bayyana. Kamar mutanen Nuh suna cewa Nuhu yana ce masu ba wanda zai tsira sai wanda ya shiga wannan jirgin ruwa nasa. A lokacin ba a san jirgin ruwa ba, saboda haka Allah ta'ala ke ce mashi yadda ya yi nuna masa yadda zai hada Allah, sai yana mashi sifa yadda zai iya tsoro a kan ba, amma ba san jirgin ruwa ba san. Su za su ce za su rika ce masa yana gidan katako, ba su ce jirgi ba saboda a san jirgi ba. Sai su yana cewa wai Nuhu ya ce duk cikan mu wai ruwa zai zo duk zai halaka mu, wai sai wanda ya shiga wannan gidan na katako da yake sai a fashe da dare. To ma garan da ruwan zai zo, wani zai ce to inda gaci ne ma sai ya hau dutse ba, sai ce wani dutse za ka hau, baka bukatan kawo ko ina ba wani ruwan da zai zo. To suna cikin irin wannan ma aka je gidan magurasanta, ko yana siyan gurasa, kasan in ana toye gurasa wasu su ne a gidan su je su siyo a magurasanta. To gidan magurasanta akwai irin tanderu din nan babba wanda ake zuba kamar na burodi din nan, da akan sa wuta a ƙasa da gini a tura a rufe zuwa can in ya gasu a fito da shi yana kanshi ana rabawa. To anan aka wannan tattaunawan ya bullo, wai Nuhu ya ce wai ruwa zai zo, ha ba ni gurasa nan na kaza, sai kawai sai Allah ya tsirgo da ruwa a tsakiyar wuta da ake na tandan waina din, dan sai suka ga tsoro. Ka san ba wuce kan ce an saba ana tsammanin wuta a makera an ganta a masaka, yawa a masaka ba bukatan ta zai gata, to amma a makera dama nan an saba da wuta. To wai saba akan ga ruwa ya kullu a cikin wuta, a cikin tandan waina din Allah ya dara shi ruwa ya fito. To ai farkon ruwan ke sai kowane shiga don na abuja, idahum min hayar kuru, sai don na abuja kuma kowa yana neman inda zai tsira, ruwa ko yana taduwa da giri. Mutanen Ad suka ga hango hadari rigiri, suka ce haza arudun mafulun. Ce to ba Hudu yana ce mana wai in ba mu bi shi ba za a yi fama da fari, yau shekara 7 ana fari, to ba ga shi ga ruwa ba, yau ba ga ruwa ba. Aka ce wata mata ita ta fara hango masifa ne, sai ta faɗi ta so mai tana iyo, ana menene wanci, ta ce bala'i ba ruwa ba. Can sai suka ga abu kawai ya fara murtikewa yana, sannan sai duk zuba a guje. To ga sunan dai aka wanda aka azabta daban-daban da nau'o'in azaba, idahum minha yarkudun, ya wala falamma ahsu ba'sana idahum minha yarkudun. Yayin da suka tsinkayi, wato his ganowa, his ba yana iya zama gani da ji da ganin kowace alama his ne, hawasul hams, da suka gano cewa ashe azaba ce, sai gashi suna dannawa guje, suna neman su tsaye. Me aka ce da su? La tarkudu warji'u ila ma utriftum fihi wa masakinukum la'allakum tusadun. Sai aka ce musu a'a kar ku gudu,
ku dawo ya za abin da san kuke jin daɗin sa mutum kuma idan na guje bar gidansa kamar ruwan nan yana zuwa malalalala sai ka ga kato ya fito daga tsallan yana dannawa a guje a ce alhaji za mu ce chief ko mu ce mishi chief ne ko manyan mutane mu ce a'a honorable dawo ka zauna a gidanka ko your excellency ko ranka ya daɗe zai da ake ce ma manya dawo ka zauna a gidanka inda kake shan shagalinka dawo kai zaman ka a gidanka ba nan ne kake ta tsayawa ba yanzu kuma zaka zanna gujin ku zo ya zo mamma uturutun fi abinda kuke jin abinda kuka je da aka je da ku dadi a cikin shi ku zo ga iyalanku da tarkacen ku da kayan abubuwan kawa da kuke yanzu kuma zai ga mutum ya danna guji ka san ba yana cewa in ana ta kaiwa ke ta kaya da zarar ana ba wanda ke tunanin sai a ce a ku dawo ga ga wurin jin daɗin ku sun ina wani jin daɗi ran shi yana ganin za ta tafi wa mu mutane kinukum da gidajen ku za ku zauna a gidan ku ba nan kuke zaune kuke shan shagalin ku ba la'allakum tusalun ko za a tambaye ku to yaya yau ya shagali ya mulki wani mun zauna da shi yakin Najeriya ya hada da shi mun yi malam makaranta tare da shi daga wajen Kalaba ya zo yake cewa idan aka kawo hari aka danna a guje aka je wani wuri aka shiga wajen ɓuya to duk sai ka ga ba batun wani kuma yace da suka gudu suka sami wata makaranta nan da nan ya je banglo wani desk ya harhaɗa ya ci shimfiɗi sai kamar gado sai ya zauna a kai can sai ga wani yana zaune a siminti kuya daga shi sai shar da wando sai ya gano to shi kuma lokacin ɗalibi ne a sakandare sai ya gano wannan profesa amma yana kusa da shi ya kwanta a siminti shi ko ya yi gadon katako ya kwanta ka yi duba ya go profesa a daidai wannan lokacin wato kenan wanda dai ya fi zatan nama wannan da nan yi ta kansa ya samu shi kenan ba batun a ce ai kai babba ne a baka to ko da cif din su ne ba wanda zai ce wani cif na shi ma zaka gan shi tabe sai dai ko ya fi su taiba amma zaka gan shi ana zubawa a guje in dai musiba ta zo in musiba ta zo zaka ga ana batun bari a fitar da yalla bai ina da sun ji dam dogari zaka ga zo ya kalla guje ya barin ce dade na ta kansa kawai yake shi ma yallaban zaka ga haka nan zai danna a guje to haka na al'amarin ya zo musu sai ana musu izgili aka ce a'a ba gudu za ku yi ba ku je inda kuke shan shagali man ku dawo gidan ku zauna kalu ya wailana inna kunna zalimin suka ce ya kai can mu mun kasance azzalumai wato a lokacin da suka ga azaban ta daga ta zo lokacin suka fara da na san suna kai mun cuci kanmu da mun sani lokacin da annabin nan ya zo yana kira da mun bi wani to kuma dai ya riga ya sauko da azaban ta riga ta iso ba su iya mai da azaban baya an riga an gama kamar yayin da iskar nan take murtakawa da mutanen Ad a daidai wannan lokacin akwai batun a wajen Hud a tuba Allah ya tsamar da Hudun ya fita su ake halaka ko lokacin da ake halakar da mutanen Salihu akwai lokacin kuma su je wajen Salihu su tuba ko kuma lokacin da ake haraka mutanen Lut an daga an tsamar da Lut da wanda suka imani tare da shi akwai da za a yi yayin da ruwa yake murtakawa da mutanen Nuhu din nan akwai da za su je su shiga jirgin akwai wasu ce to bari mu je mu shiga jirgin ba sai yiwu ba sai mai imani zai shiga ba su kuma ba saboda azaban ta riga ta zo kafin ta zo za ka iya tsira amma ta zo an gab sai kiran mun cuci kanmu amma za na tilka da ahum hatta ja'alnahum hasidan khamidin wannan bai gushe ba shine kiran su ya waila na kawai suke can ya waila na inna kunna zalimin kai can mu mun cuci kanmu wane turmana kuma dai mun cuci kanmu shikenan abin da suka dinga cewa har sai da muka sanya su hasidan girbabbu hazard ke girbi wato abin girbabban abu ma'ana kamar an share shi kenan ba shi hamidin bitattu daga bicewan wuta hamadan nar an wuta ta bice idan wuta tana ci sai ta zama toka ana cewa ta bice to ma'ana kamar ba a yi ta ba kenan yanzu da can wuta ce tana ci garwashi na ci yana tashi ke da hadarshen wuta zuwa can sai ya gama cinyewa sai ya bice kuma yanzu ya zama toka iska ta shekar kamar ba a yi shi ba kenan to shine hasidan hamidin ma'ana ainihin kamar ma ba a yi su ba an gama an kawar da su suna ta cewa yawa kai can mu
har aka gama da su. Ina waɗanda tufa ne ya rutsa da su, ina suke? Ina mutanen Hud, ina mutanen Salih, ina mutanen Shu'aib, ina mutanen Lut, ina Fir'auna da jama'arsa, hasida khamidin. Wannan su daga cikin misalan da Alƙur'ani ya bayar na wa'annan al'ummu ne. Akwai wasu da dama kamar muke cewa wanda wasu sun ba amince da Alƙur'ani ba, to amma duk haka aka yi musu haka nan, sai ka kamar ba a yi su ba. To har bayan wannan manzon, wannan shine zancen. Ina daular Mogolawa, daular Mogol, kamar ba a yi su, an share su haka. Saboda haka lokacin da suke da daman su amsa kira shine lokacin da suke cikin gayan hankalinsu da jin daɗinsu. A lokacin ne, kuma lokacin da suke kin su amsa. Lokacin da kuke kaiwa da komawa din nan, kuna wadaƙanku, kuna da mulki, kuna da dukiya, sai aka ce muku to kun ga Allah ta'ala ya azurta ku da dukiya da mulki, ya muku ƙasa mai arziki, yanzu ku yi godiya gare shi, ku yi imani da shi, ku bauta masa, ku yi aiki da dokokinsa, ku bi shari'arsa, sai Allah ya ƙara muku wannan arzikin da ƙarfi da ɗaukaka, sannan kuma ku je lahira lafiya ɗau ku shiga aljanna. Sai kuka ce, sai suka dubi mai faɗa musu wani dan gidan wani ce yana son mulki, mu ne manya ba shi ba, kuma ba za mu taɓa yadda. A ce to amma abin da yake faɗa ya kama daga sai, amma yana neman ya ji mulki. To shi ne har sai lokacin da kaga manya masu cewa za a birkita musu mulkin su ne, suna dannawa a guje, sai a musu izgiri a ce ko dawo gidanku mana. To sai kiran wailu, sai kiran kai wa kai to har a kawar da su gaba daya. Wa ma khalaqna as-samaa wal arda wa ma bainahuma la'ibin, ba mu halicci sama da ƙasa da abin da ke tsakanin su biyun nan da wasa ba. Yawa, domin halitta ta ishe ka misali akan cewa akwai manufa ga halitta din. Yadda muka san cewa mai hankali baya aiki maras ma'ana. Ka'ida ita ce mai hankali yana ɗora aikinsa bisa hikima, wanda aka ba hankali. Mai hankali yana ɗora ayyukansa bisa hikima, baya yin abin da yake bayi da manufa. Nam tana iwa mara hankali shi abin da yake bayi da manufa, ko kuma yin tana da manufa a wurinsa amma ta san hankali, saboda ka ba za ta yi manufa ga masu hankali ba. Kamar yadda dabba za ta yi wasu abubuwa wanda ita ana ta ganin ya yi daidai, amma ganin mai hankali sai ga cewa ba ta da hankali, tana iya sa kanta a halaka amma ba ta damu ba, saboda ita ba tana da hankali ba ne. Saboda ka tana ainihin ma za ka ga ainihin ana kokarin ma a kautar da ita daga halakan, tana kokari ta fada. Kamar a ce ainihin kwari suna neman su fada a wuta, ana kakkaɓe su kansu shiga, su kuma suna ganin wutan na da kyau da haske da kyau, amma sun fada su kone amma ba su sani. Kaga me yake nufi wannan? Ba su da hankali. Yawa, amma shi mai hankali yana dora abin shi ne akan hikima. To wannan yana ga muku ne, duk mai hankali yana dora aikinsa a hikima ne. Ba zai yiwu mutum ya aiki ba dalili. Mai hankali, to mai hankali na bari mu ce mutum misali, ba ka ganin an yi gini, kaga gini ya kai ya komo gini kyakkyawa kamar gida masala, an gini mai kyan gaske, sai ka tambayi wanda ya gina, ka ce wannan gidan da ka gina za ka zauna ne a ciki, ko za ka siyar ne, ko za ka sa 'yan haya ne? Sai ce ba ko ɗaya. To me yasa ka gina? Ka sani magini ya zauna ba gini shine ne ginin ko zai yiwu? In yi haka nan yana da hankali? Ba da hankali ke da shi ko gini in ka ga da hankali ne, to ka san cewa mai hankali ba zai wannan saboda ba da dalili ba. Ko kuma ka ga masassaki shi kuma ya sassaka gado da kujeru da tebura da sauransu, shi kuma ya jera, sai ka ce nawa ne ku ce ba na sayarwa ba ne? Za ka yi ne za ka yi masa ba ni da amfani su, to za ka ba wani ba zan ba kowa. To za ka san ni masassaki na sassaka ne saboda sassaka, kafin ta ya zauna bai aiki ba zai yiwu? To ka gani ko sauransu. To yanzu sama da kake gani da ƙasa da kake gani, kai ka san an yi ne saboda ba su zo da kansu ba. A yanzu haka kawai a ƙasar na haka nan kawai ta samu haka kawai, ka san lalle an yi ne. Kamar gini ne da kake gani, yadda ka san gini ba zai samu haka nan kawai ba. An ce akwai wani sarki yana iri shi bai da Allah ba, yana gani ana ce mashi ai waye sama da kasa yace bai ko ma menene dai shi ya san dai ba wani wanda yi kawai haka nan ne dai ga dai kasar ne kawai.
to aka ce sai wazirin sai ya ce su je shakatawa, to suka fita sai ce a wazirin tafiya ba ta yi tarwa inda za mu sauka ya kafa lalin daji ne ana tafiya ce to abu da ya ci gaba da tafiya aka je sai can sai ga wani katon gida aka shiga duk ga kayan adatu ga shimfiɗu da masu rikiya gaji ya ce a wannan gidan wawane ne sai waziri ya ce mashi ya tsaro ne kawai a dajin sai ce waziri ga mun gaskiya ba da za a yi ya ce a haka nan kawai ne muka same shi ba wanda ya yi shi sai shi ya fi bai da ba ya ce to ba ka ce ita duniyan nan ma ba wanda ya ta ba to duk kasar nan da muke zaune a ciki ba wanda ya ina kuma ga dan karamin gida kawai sai zama akwai wanda ya yi sai ya shiru ya ce to ya gane yanzu lalle ba za a yi zama ba za a yi wannan duniya zama ba wanda ya yi ta to tambaya ita ce mutane da yawa sun yi da Allah ya sama da ƙasa to amma tambaya haka kawai yayi haka kawai saboda shi mahalicci ya mutane ya dora su a doron ƙasa ya samu musu duk abin da suke bukata don su rayu a doron ƙasa din to haka kawai ba dalili kawai shi kenan sai mu rayu a cikin ta mu ma an yi mu ne sai mu rayu mu ci mu sha mu yi wada kan mu kafa mulkin mu wannan wanda ya fi karfin wani ya murƙushe shi shikenan sai duk mu mace shi kenan an gama ba tashi ranar kiyama ba hisabi ba wuta ba aljanna in ko har ya zama haka nan ne to ya nuna mun ce wanda ya halittar sama da ƙasa ba da hankali abinda muke cewa ke in har muka ce ba dalili to mun ce ba da hankali kamar misalin nan nake mako na cewa in mutum ya gini aka ce saboda ya ce kawai saboda shi magini sai mu ce ba da hankali ko kuma daga ganin aikin hankali ka san ba za a yi shi ba hukaci ba zai shi kamar gini tsararren nan ka tabbatar ba ya tsaru da sosai a ce wanda ba da hankali ne saboda haka dole akwai dalili ko saboda haka tun da kaga kasar ne da karanta dole wanda ya yi ta yayi ta da dalili ba haka kawai ne saboda shi yana halitta ne kawai halitta kuma ya kyale halitta ne ya fi sha'anin sa ba shi ne ke cewa ba mu yi wannan halittar don wasa ba wa aradna an natakhira rahwa la tahaznahu min ladunna in kunna fa'ilin imma mun yi nufin mu rike kayan wasa imma Allah ta'ala yana son ya wasa to ba halitta zai yi ba na sama da ƙasa ya mutane aji don su ba su kama da kayan wasa ba da yayi wani abu wanda ya dace da ya wasa din wa ya zubillah wato wannan wasa ba zai je ga Allah ba don wasa ainihin aiki ne da yake abinda muke ce shi wasa akwai karancin hankali ga al'amarin wasa shi dan adam yana da domin shi wasa bukata ne ba mu ce ku wasa duk bai da kyau ba amma bukata ne misali kamar mutane suna yan wasanni suna raha amma me yasa suke wani lokaci suka dan huta gajiya ko damuwa ko wani abin nan mutum ya koyi aiki ya gaji ya dan huta to ya kan dan so wani dan abu da zai dan bashi sha'awa to wannan in ya ko sawa'un ko wani abu ne na ko motsa wasanni ne ya kalla ko kamar yadda ake guje-gujen na ce ana wasanni ana raha ana jin daɗi sai mu tambaye ku mutane suna yin wannan saboda menene me za ku ce mu suna amfana ne da shi saboda haka suna da bukatan shi ko ba su bukatan shi suna da bukatan shi yasa masu kan je gidan wasan ma su biya kuɗi su shiga ha aika da biya ce take da ba zai kare maza mutum ya yanka saboda yana da bukatan kallon wasa saboda haka wanda ke bukatan wasa mabukaci ne to tambaya Allah yana bukatan wani abu Allah mawadaci ne baya bukatan komai saboda haka inda ma a ce zai bukatu ga wasa wanda ba zai bukatu mustahili ne abinda muke ce mustahili ne Allah ya wasa amma in abin kaddarawa ne shi Allah ta'ala yake cewa in abin ma ya zama cewa yana son ya wasan ne to kayan wasansa da ya zama daban ba zai zama yin mutane da yin kasa ya dora su akai ba dun ba su kama da kayan wasa ba ka san kayan wasa in kai kayan wasa in suka lalace me ake da su kala sai a watsar an gama ka san wasu kan je su yi na san yara sukan yi gidan yashi sukan ce wani ko menene in ka rushe ba na son ka ko ɗakin wane suke cewa wai kar ka rushe wai in ka rushe ba na son ka da yashi sai su je bakin yashi su mulmula wannan su wannan amma kuma in suka gama sai su watsar da shi nan su dawo abin su an gama ka watsar da shi ba bukatun shi kuma an gama wasu kayan wasa ne an gama an watsar to halittar mutum bai kama da wannan ba domin ko idan da mutum an yi shi don wasa ne to wannan yana nufin shi wanda ya yi shi din azzalumi ne wai yanzu lalle haka ne yake nufi
yana in kana nufin Allah ta'ala ya yi mutane ne kawai dora su a doron kasa haka kawai kuma su ci su sha su wada kansu su yadda suka ga dama mai karfi ya murja na kasa da shi wani ya mulki wani ya sha talauci wani ya ci uban waya wani ya zama kuturu wani makawo wani gurgu wani kuma talaka wani kuma basarake ta abin da ya ga dama duk a gama kuma duk a mace shi kina watsi to lalle wanda ya din za a ce to lalle a zalumi tunda ba adalci a wannan ba adalci in ba adalci ko mene kenan ya zama zalunci kenan to Allah baya zalunci inna Allah la yadhlimu mithqala dharra so haka dole akwai wata rayuwa wadda za ta mai da wannan rayuwar da muke tana da ma'ana rayuwar da za ta zo ita za ta mai da wannan rayuwa tana da ma'ana rayuwar da za a yi sakamako kan ayyuka wanda za a yi adalci ko hujjar hankali ya isa ya nuna maka wannan ko da ba a yi maka wayi ba ko da ba karanta maka wayi ba a zo maka da alqur'ani ba hujjar hankali ya kamata ka gane cewa lalle wanda ya halitta nan ba zai wuyayi ne kawai saboda halitta ba kuma hujjar hankali ya isa ya nuna maka cewa in rayuwar nan ba wata rayuwa sai ita to lalle wanda ya yi ta azzalumi yana wasa ne kawai to shine Allah ta yake cewa to in ma zai yi wasan ne ba halittan sama da ƙasa ya sa mutane zai yi ba saboda wannan ba su kama da kayan wasa ba sai yayi wayansu kayan wasa irin wanda ya dace da wasa da su sai wasa da su ya buje su kamar yayi wayansu taurari su haske ya wargaza su ya wayansu abuwa can ya sake zawarga su amma ba zai mutum ya dora shi a doron ƙasa ya samu shi hankali ya samu mashi kayan rayuwa ya kyale shi zalunci ba ya sa shi ya kyale shi ya sassaka abu da katako ya ajiye shi ne ubangiji sannan kuma ya kyale shi ya ce ai yayi shi ne ya wasa to man yayi wannan ma to ya zai kyale wani kuma ya je zalunci wani ya cuci wani ko kuma a halittar ma ya yi wani ma a haifo shi ma makawo ko yana da abin nan na ƙasa wani kuma yana da kamala na halitta wani yana da na ƙasa duk kuma shi yi su in ya zama ba wata rana da za a yi sakamako ai an yi zalunci ko to lalle da dan adam yana da tunani zai gane wannan bal nakdhubu bil haqqi ala al batil fa yadmaghu fa idha huwa zahiq wa lakum al waylu mimma tasfu to kaga wato ma'ana ba dun wasa bane al'amarin kashin gaskiyar magana shine bal nakdhubu bil haqqi ala al batil muna dora gaskiya akan ƙarya fa yadmaghu ya rutsa shi domin wannan zaben kalmomin lokaci shi so kan shi kalmomin alkur'ani hikimomin da ke ciki darasi ne wani lokaci mukan kyale hikimomin a babin hikima ayi wannan amma dimag shine kwakwalwa idan aka sari mutum da takobi kaji an ce shajjaku wato ainihin ya kai mashi sara har ya dake shi haka amma bai iya shiga kan dimag ba in aka ce kuma ainihin damaga hukuwa ya fasa kokon kai ya sare shi ne gam aka ji kwa ko aka ga ya takobin ya tsaga kokon kan ya shiga kwakwalwa zai dawo gida ce a hada mishi likita zai zo ya hada mishi wannan an gama inda aka sari mutum a kokon kai aka ce ta kwakwalwan da takobi ai kaga an gama ma'ana fayyada da maguhu wato zai halaka shi irin halakan kamar a ce ya kai ga kwakwalwan shi ya gama da shi har abada ke ko ba lura ba in aka ce ainihin da magaho ai an gama ya tsaran da ya kai dimag kenan tsaran da ya kai dimag ko mai zai ya halaka to Allah ta'ala yana zuwa da gaskiya ne gaskiyan nan ya dora ta akan ƙarya bata ta wargaza bata da bai za huwa za ka yi sai ya zama bashi kamar ba yake za a yi shararre kamar ba taɓa yin ƙarya ɗin ba yau wato kai wannan in kai kwatanta kamar rayuwar nan ta duniya wadda za ka ga wasu mutane an ce su masu iko ne hadda ma wata majalisar ɗinkin duniya da waɗansu ma ƙarfafa da wasu menene wannan ku gaya mini haka ne ko batil yauwa batil kenan duk wannan ƙarerayi ne yanzu a wasan drama akwai su sarki akwai su wane ne kamar misali ke ana drama sai ai gaskiya din sai zama ƙaryan kamar ba a yi ta ba bai za huwa bai sai kamar ba a yi shi ba shi yasa yake aiko da manzani da sako su ga sai ma mutane gargadi waɗanda suka bi su suke tsira in aka je gobe kiyama me zai aiki wal waznu yawma idnil haqq rannan haqq ke aiki rannan ba lokacin batal ba ba lokacin da za a je ne a yi wayansu diramomi ba lokacin dirama ba ne ko wasan kwaikwayo
wannan da gaske ne za a yi. Na'am, Allah ta'ala zai ma masu izgili da ayoyinsa izgili. An ce a gidan wuta Allah ta'ala zai ce ma maliku mai tsaron gidan wuta, ya maliku yi wasa da munafukai, istahzi bil munafiqin, yi masu izgili. Sai tattara sai ce na'am ya rab, sai tattara munafukai ce ya ku ayyuhal munafiqun, wanda a nan duniya aka ce ku musulmi ne, ya ku munafukai lokacin fitan ku gidan wuta yayi. Sai a tattara su sai a ce yanzu a kai ku aljanna ne, amma ta wancan kofan za a fita. Su yi ta gudu su ga kofan suna hango ta wangare an bude, su yi ta gudu sai sun shekara 70 suna gudu, za su zo bakin kofan sai a garbe ne gara, sai a ce ba ta nan kuma aka ce za a fita ba, ta wancan ne. Shi kuma sai sake shekara 70 suna gudu, sai sun je sai a sake gargame, sai a ce wancan kuma kofan. Haka za a yi ta tayi da su abadan abidi, wa iyazu billah. To ma ka dauka Allah ya yi duniya don wasa ne, kaga wasan kaga wasa. Wala kuma lawihul mimma tasfu, bani ya tabbatar muku ga abin da kuke sifatawa na cewa Allah ta'ala akwai wani ubangiji tare da shi wanda ake bauta. Bani za ku gamu da bani. To insha Allah Allah ya kiyaye. Bari mu dan dakata a nan insha Allah. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahirin. Allah ka gane da abin da muke karantawa, ka shirye da mu da shiryen da ke ciki, ka ba mu ikon aikatawa. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار اللهم طبنا وارحمنا واصلح ذات بيننا والف بين قلوبنا واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات الى النور وجنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن وبارك لنا في اسماعنا وابصارنا وقلوبنا وازواجنا وذرياتنا انك انت التواب الرحيم سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.